kin ga ba mu da nama dole ke zaki je ka barka da shi za ka biya ta gidan mai ka karo galan 4 na gas generator ya aiki ai ba zai wace wai kamar nan guri ana wai ana zaune ana cin abinci yana mutuwa sanu ku ne yawwa wani kuke matan nan da na saki kama ta dukan tsaki kan jiya mijin ta kuma ko bai zo ba yar iska ba ta da miji ba mata aure ba wallahi ba matar aure ba ce ba ta da miji ran kai da ba matar aure ba ce abinda da Ubangiji saba su wani kuɗi ba. Haka ne. Haka lafiya. ya lafiya baka ga mata ba da irin kayan mu nan ta shigo nan To nan ka daɗe kuma ɗan uwan aikin ku. Ai jama'a yawan ku ce. ba abokiyar aikin mu bace sojan gona ce rigan mu tara ta yafa yau wata 3 muna neman ta mun neme ta mun rasa Tana ciki billahi lazi ta shiga. tana ciki Kuna shigo wallahi tana shigowa. Kuna shigowa. Ƙarshen da ya zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda daga dare kaga maki sa Allah ya tsine ba ka maki saboda an gama tabbas kuwa yana bai ina da magana dama ta ba da can Allah a bani dama in rama rake ne ba ki son ka bane kuma ku da ku da banza aikin mu da mata zo da wata nan da wata nan me gidan ma aka tuta ku sa min ita daki ku zuma. a'a biya kuri ina zuwa dai ba yalla bai ba girman ka bane ai tunda me gidan ma aka tuta dakin generator na akwai tsohuwar katifa zan yi kidan buka rabu da ni Bani.